Shin kana buƙatar mu yi maka talla a matsayinka na ɗan kasuwa wanda yake son bunƙasa kasuwancinsa saboda hanyar samun kuɗinsa ta ƙaru a koda yaushe, sannan ya yi suna a duniya, duniya ta san shi, ta san sana'arsa, kamar yadda yawanci masu kuɗin duniya suka sanu ta hanyar kasuwancinsu. Ko kuma kai ɗan siyasa ne da kake son mu tallata ka da kuma jam'iyyarka domin mutane su san ka, ka yi suna a duniya da kuma yankin da kake so mutane su zaɓe ka a zaɓen da yake shirin zuwa a nan gaba. Idan kuma kai ma'aikaci ne da kake da wasu ma'aikatan naka kamar asibitin kuɗi ko kuma makarantun kuɗi waɗanda ake kira da suna private school a turanci, da dai sauran masana'antu da kake so a tallata maka su a duniya saboda duniya ta san su, ko kuma ka samu ɗalibai domin hanyar neman kuɗinka ta ƙara bunƙasa. Idan kuma shago kake da shi na shaddodi, yadika da atamfofi, ko kuma shago ne da kai na maganin gargajiya da kuma na turai ma baki ɗaya, da dai sauran sana'ar da kake yi waɗanda kake buƙatar ta bunƙasa sanadiyar mutane su san ka sannan kuma su san sana'arka, duba da a yanzu kai a waye yake yadda za ka yi suna daga sauran sassa daban-daban a faɗin duniya da kuma ƙasarku a cikin sauƙi. Shafin Daletop ya kawo muku hanya mai sauƙi da zai tallata muku abubuwanku, walau kai ɗan siyasa ne, ɗan kasuwa ko kuma ma'aikaci, domin ka bunƙasa kuma ka tumbatsa kamar yadda sauran masu kuɗin duniya suka yi. Za mu yi muku talla ne cikin sauƙi da kuma rahusa akan ra'ayinku yadda kuke buƙata mu yi muku talla. Idan bidiyo kake da shi wanda yake ɗauke da dukkan abubuwan da kake so a tallata maka, za ka iya tura mana in ya so mu yi maka talla, ko kuma so kake haɗa maka bidiyon talla da dai sauran abubuwan da kake so na game da tallar da kake so a yi maka. Idan kamfani ne da kai, mukan iya zuwa idan ka buƙata mu ɗauki bidiyon kamfanin naka da kuma sauran abubuwan da kake yi a kamfanin wanda kake so mutane su san shi domin ka samu ƙarin kwastomomi daga sauran jihohi har ma da wasu ƙasashen baki ɗaya. Idan kuma kai ɗan siyasa ne, kakan iya turo mana postar ka, wato hotonka da dai sauran abubuwan da muke buƙata wajen yi maka tallar. Idan kuma kana da tallar ka, za ka iya tura mana in ya so mu saka maka a sauran kafofin sadarwar mu domin mutane su ganka sannan kuma ka yi suna a duniya saboda mutane su soka su zaɓe ka, da ikon Allah kuma za ka ci zaɓe. Muna da dubunnan ɗaruruwan mabiya a kafofin sadarwa yadda da zarar mun saka abu a shafukanmu mutane suke bibiya domin su ga abubuwan da suke faruwa. Idan har muka saka tallar ka a wannan waje, mutane da dama za su yi saurin farga da ita domin su kalla su ga abubuwan da kake so ka nuna a duniya wajen kasuwancinka, ko kuma kana so a san ka a duniya walau kai ɗan siyasa ne ko kuma wani mutumi da yake son suna saboda ya samu masoya. Za ku iya tuntuɓar mu ta manhajar WhatsApp akan wannan namba ko kuma ku kira mu direct kamar yadda muka bukata. Nambar manajan mu ita ce kamar haka: 081 47 24 63 52. Bari mu faɗa da harshen Hausa: 081 47 24 63 52. Wannan ita ce cikakkiyar lambar manajan mu wanda za ku yi magana idan kuna so a tallata muku abubuwanku, kai ɗan siyasa ne ko kuma ɗan kasuwa da kuma ma'aikaci, da dai sauran abubuwan da kake so a tallata maka domin ƙara bunƙasa hanyar neman kuɗinka. Mun gode da kasancewa da mu da kuka yi. Shafin Daletop News yana maraba da kowa. Mun gode, sai an jima.